A gaida ku iyaye kamar ku ban gani ba. A gaida ku iyaye kamar ku ban gani ba. Yana ku bani baiwa gare ka nai masuwa, na sani kai ke bayarwa bana musawa. Na yi roƙo gare ka Allah ka bani baiwa, tsara baituka na gun Umar da Abba. Dubin salati ga ɗa mai gidana, shugaba ga kowa sannin kaɗan amina. Ali da sahabbansa kasa suna arna, gaida su nake yi don kamar su ban gani ba. Mama shafa kaina albarka za na samu, ke ce sila da duk arzikin da za a samu. Ba kamar ki umma ta gudu a bar wazomo, dan uwa kai dai bisiri ba baka kici ba. Tintini na gane iyaye sun fi komai, shi yasa na dage na tsara musu kalamai. Kwatankwacin su babu ni na faɗa da maimai, fushin su babu kyau kai kabari si babu riba. Ɗawainiya da kai suke yi tun baka taso ba, duka kulawa sun baka kai ma ka kara duba. Kashin ka harfi tsarin kasance shi ba da wai ba, ni Bashir kauna ta su samsam ba zan bari ba. Ni ma da shawara ta na taho mu buɗe kunne, so nake a gane darajarsa babu aune. Mu girmama shi ko me ka zamo gare ka sune, in har ka bi su ko Allah shi ba zai fushi ba. Siraja baba ne na taho da mi kasa ko ma'ana na ɗan tunatar yan uwa muna a tarko. Yayyafa wajibi ce ga iyayenmu dan ko in har ka ki su ko me za kai ba zai yi kyau ba. Abin da Rabbu ke so yan uwa mu yo da himma, tsaftace zukata dan kar mu yo nadama. Shi ya ce mu yo da mun yo aljanna ce makoma, duniya mu kyale ruɗin ta bai da riba. Kalubale gare mu matasa gami da yara, abinda duk muke yi dan Allah sai mu gyara. Mu tuna da lahirar mu domin mu samu tsira, sabida an faɗa ko me kai da kanka girma. Bisalam anan nake so zan bar ku yan uwana, da ni da ku amana ce san ku na a raina. Waƙar ga mun sadaukar a gare ku yan uwana, addu'ar ku zana so ku in kera masu gaba. A gaida ku iyaye kamar ku ban gani ba. A gaida ku iyaye kamar ku ban gani ba. Kamar ku ban gani ba.